Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16. Abdulkadir Haladu Kiyawa. Masu sauraro barka da maraice ga kanun labaran duniyar. Wasu tubabbin 'yan Boko Haram a Najeriya sun afkawa ofishin 'yan sanda a Maiduguri. A Sudan kuwa harin 'yan bindiga a kudancin kasar ya hallaka direbobin kungiyar agaji ta Red Cross tare da raunata wasu. Yayin da Amurkawa ke ci gaba da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa, masana sun yi tsokaci kan dalilin da ya sa ƙasashen Larabawa ba sa gudanar da makamantan zanga-zangar. Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don kare haƙƙin 'yan jarida. Wasu tubabbin 'yan Boko Haram sun afkawa wani ofishin 'yan sanda a birnin Maiduguri na jihar Borno, Najeriya, da zummar ceto wasu mambobinsu da aka kama da laifin da suka jibanci hada-hadar ƙwayoyi. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarashen labarin. Jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Borno, Kenneth Daso, ya tabbatar da faruwar wannan yunkuri da tubabbin 'yan Boko Haram ɗin suka yi a ofishinsu, inda ya ce tuni jami'ansu suka fatattake su tare kuma da kama wasu daga cikinsu. Daso ya ƙara da cewa jami'an rundunar sun cafke mambobin nasu ne a wani samaman haɗin gwiwa da suka kai a kasuwar Fara, bayan da suka samu rahoton da ke nuni da cewa an samu wasu fitanannun da ke shaye-shayen ƙwayoyi da tabar wiwi da hada-hadar ƙwayoyi da kuma wasu tubabbin 'yan Boko Haram da ke cin karensu babu babbaka a wannan wuri. A yayin da jami'an suka yi musu darar mikiya kuma suka ci nasarar kame mutane 8, maza 7 da mace 1 da gram 746 na muggan kwayoyi daban-daban. Sai ga shi bayan 'yan sa'o'i wasu kangararrun matasa da ake kira tubabbin 'yan Boko Haram sanye da tufafin sojoji suna kokarin kutsawa cikin ofishin 'yan sanda da ke kan titin Ibrahim Tayo domin kubutar da abokan nasu, amma hakan ya ci tura sakamakon matakin gaggawa da jami'an 'yan sanda suka ɗauka. ASP Kenneth ya ci gaba da cewa yanzu ana gudanar da kwakwarar bincike domin kamo waɗanda suka shirya wannan aika-aika. Ɗaliban jihar Zamfara da ke Najeriya da gwamnatin jihar ta tura karatu a wasu jami'o'in ƙasar Cyprus na can cikin halin tagayyara sakamakon yadda ta kasa biya musu kuɗin karatu da na ɗakunan kwana da abinci. Ɗaliban sun bayyana wa sashen Hausa na RFI yadda suke wulaƙanta da laɓe-laɓe don kar hukumomin ƙasar su kama su alhalin ba su kammala karatun ba. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto daga Sokoto. Yanzu haka dai ɗaliban da ke rayuwa irin ta mujiya a ƙasar ta Cyprus na kwana ne a waje bayan sun yi azumin dole da rashin kuɗin karatu ya janyo musu. Saboda makaranta sun hana mu registration saboda ba a biya bashin da aka ce za a biya su ba, sannan kuma ba mu da abinci yanzu haka. Ita ma dai wannan ɗaliba da ta kammala bayaninta tana kuka ta roƙi gwamnatin jihar Zamfara da ta taimaka musu domin sun kaskanta. Kuma mu mata ne, karatu mu takaitaccen lokaci ne gare mu, da lalurar yau da kullum ta mace. Dan Allah muna kira da gwamnati da ta duba lamarin mu, ta tausaya mana a matsayin mu na mata. Muna neman taimako. Dr. Huzaifa malami ne a can, kuma ya ja hankalin gwamnatin jihar Zamfara da cewa yaran fa sun tagayyara. Idan aka ci gaba da barin yaran nan a cikin wannan hali na tagayyara, gaskiya ba karamin matsala zai haifar musu ba. Saboda matsalar registration da suke da shi ba su iya fita. To ko me gwamnatin jihar Zamfara za ta ce akan wannan? Ga dai kwamishinan watsa labarai Honorable Manar Haidara. A kes ɗinsu an zauna an tattauna shi a majalisar zartawa ta jiha, wanda kuma kwamishinan ma'aikatar ilimi an umarci shi da ya tsara yadda zai je Cyprus domin ya same su. Don haka ina ba su haƙuri su ba da daɗewa ba za su ga irin matakan da gwamnati ta ɗauka domin ganin cewa an kai ƙarshe insha Allah. Ɗaliban da yana fargabar kashe shekarun karatunsu su lalace ne. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa. Har yanzu a Najeriya kungiyar kai ɗaukin gaggawa ta ƙasa da ƙasa IRC ta baiwa jihohin yankin arewa maso gabashin Najeriya tallafin sama da dala miliyan 84 domin magance matsalar ƙarancin abinci da kuma samar da sana'o'in dogaro da kai. Daraktan kungiyar a Najeriya Babatunde Oji ne ya bayyana hakan yayin wani taro da aka gudanar a Yola babban birnin jihar Adamawa.
Ya ce tallafin zai kuma taimaka wajen samar da shirin bayar da ilimi ga yaran da suka bar makaranta sakamakon rikice-rikice, tare kuma da farfado da harkokin noma a yankin. A cewar jihohin da za su amfana da tallafin sun haɗar da Borno da Adamawa da kuma Yobe, inda ya ce an ware wa Adamawa sama da dala miliyan 21 cikin adadin. Dakarun sojin Rasha sun karɓi ragamar sansanin sojin Amurka da ke Nijar. Matakin da ke zuwa bayan sojojin da ke mulkin ƙasar ta yankin Sahel sun buƙaci ficewar sojin na Washington daga ƙasar mai fama da hare-haren ta'addanci tsawon shekaru. Ga rahoton Aisha Jibril. A watan jiya ne sojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar suka mika bukatar ficewar dakarun na Amurka kusan 1000 daga kasar, waɗanda a baya ke matsayin kashin bayan yakin da Washington ke yi da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. Matsalar da zuwa yanzu ta kashe dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu. Wani babban jami'in sojin Amurka ya shaida wa kafar labarai ta Reuters cewa dakarun na Rasha sun isa sansanin sojin saman na Air Base 101 mai gajeruwar tazara da filin sauka da tashin jiragen saman Diori a na birnin Yamai. Fadar gwamnatin Nijar ko da dama tun bayan juyin mulkin kasar Amurka ta janye dakarunta daga wannan sansani zuwa sansanin sojinta na 201 da ke Agadas, face sauran kayayyakin aikin da suka rage. Wannan mataki na Nijar ya bayar da damar kasancewar sojin Amurka da na Rasha a ƙasa guda, ko da yake akwai tazara a tsakanin su, lamarin da ke matsayin karin farko a tarihin duniya. Kasashen biyu da ke da mabambantan ra'ayoyi a batutuwa da dama. Tun kafin yanzu dai Amurka ke matsar da dakarunta daga kasashen Sahel da suka fuskanci juyin mulkin soji. A ranar 6 ga watan da muke ciki ne za a gudanar da zaben ƙasar Chadi, zaben da aka bayyana shi a matsayin zakaran gwajin dafi ga shugaban majalisar sojin janar Idris Deby, wadda akasarin jam'iyyun adawa ke sa ran ganin sun aiwatar da sauyi a ɓangaren shugabancin. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai. A ƙasar ta Chadi 'yan takara 10 ne yake neman wannan kujerar shugabanci a zaben da zai gudana ranar 6 ga wannan watan Mayu. Manya daga cikin 'yan takarar a wannan zaɓe sun haɗa da shugaban ƙasar kuma shugaban majalisar soji janar Muhammad Idris Deby da firaministan sa Success Masra. Ana kyauta zaton ɗaya daga cikinsu zai samun galaba a wannan zaɓe, wanda a karan farko a tarihin ƙasar ta Chadi ba a fuskanci tashin hankali ba a yakin neman zaɓe. A yau Juma'a ana ci gaba da gudanar da yakin neman zaɓen a ƙasar. Kowane daga cikin 'yan takara na ƙoƙarin kare muradinsa da kuma neman samun goyon baya daga 'yan kasar ta Chadi. Wasu daga cikin 'yan takara da suka hada da tsohon firaminista Albert Fahimi Fadake da ministan ilimi mai zurfi Lidi Biasmanda, mace ɗaya cillo a wannan tafiya, za su nemi ganin sun taka tasu rawa da nufin kawo ƙarshen wannan shugabanci da suka bayyana cewa babu abin da kasar ke bukata banda kawo ƙarshen shugabancin iyalan gidan Deby. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Wani harin da 'yan bindiga suka kai wa motocin kungiyar ba da agaji ta Red Cross guda biya a Darfur da ke kudancin Sudan ya yi sanadiyar mutuwar direbobinsu biyu tare da raunata ma'aikata 3. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani. Ƙungiyar ta ICRC ta ce ma'aikatan nata na hanyar komawa ne daga wurin kai taimako a ƙauyukan da ke ƙarƙashin garin Laiba yayin da 'yan ta'addan suka kai farmakin. Sakamakon rikicin da aka shafa sama da shekara ɗaya ana gwabzawa tsakanin rundunar sojin ƙasar da na tsaronta RSF ya yi sanadiyar tserewar mutane akalla miliyan 8.5 daga mahallansu. Wannan rigimar da ta faro daga babban birnin Sudan ta yi sanadiyar barkewar rigingimin ƙabilanci a yammacin Darfur. Kawo yanzu dai, ƙungiyar Red Cross ɗin bata zargi kowa ba kan harin, sai dai ta yi kira ga hukumomi su gaggauta ɗaukar matakan tsare fararen hula da jami'an ba da agaji da kuma ma'aikatan kiwon lafiya. Shugaban Liberia Joseph Boakai ya rattaba hannu kan wata doka da za ta ba da damar kafa kotun hukunta laifukan yaƙi a ƙasar, wadda ke da nufin tabbatar da adalci ga mutane kusan 250,000 da aka kashe tare da waɗanda aka ci zarafinsu lokacin yakin basasar ƙasar har karo biyu. An fuskanci tashin hankali a yakin basasar da aka yi a ƙasar tsakanin shekarun 1989 da kuma 2003, wadda a lokacin aka riƙa yi wa al'ummar da basu ji ba basu gani ba kisan kiyashi tare kuma da yi wa mata fyaɗe da sauran laifukan yaƙi.
Tun a wancan lokaci ne masu fafutuka suka rika kiraye-kirayen a kafa wata kotu ta musamman da za ta hukunta masu hannu a kan cin zarafin da aka yi wa al'ummar ƙasar. To amma an gaza yin komai sai a shekarar bara da aka zaɓi Bokai shi ne ya gabatarwa da majalisun ƙasar ƙudurin kafa kotunan suka kuma amince. Ministan Ilimi da Raya Al'adun Sao Tome, Israel Abreu, ta ce za su nemi biyan diyar daga Portugal akan barna gami da cin zalin da suka yi wa ƙasar da ke nahiyar Afirka a zamanin mulkin mallaka. Yayin zantawa da manema labarai, ministar ta ƙara da cewa za su tsara yadda tattaunawa za ta gudana tsakaninsu da Portugal kan biyan diyar, ko da yake ta ce shirin zai ɗauki lokaci kafin aiwatarwa. Dr. Muhammad Wada da ke sashen tarihi na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya ya yi tsokaci kan yunkurin na Sao Tome. A zahiri in ka kalla za ka ga shi shugaban Portugal Marcelo Rebelo ya nuna cewa ƙasarsa a shirye take ta biya wannan diya, amma wani kuma abin da zai baka haushi shine waɗanda alhakin tafiyar da gwamnati yake hannunsu ba su nuna za su goyi bayan biyan wannan diya ba. A gwamnatance za ka ga abu ne mai wahala kasar Portugal ta samu haɗin kan shugabannin ta a biya wannan kuɗin da ake kira kuɗin diya. Na biyu kuma ita kasar Portugal ƙasa ce da ta ba wai kawai Sao Tome ba, ta mallaki ƙasar Cape Verde, ta mallaki ƙasar Mozambique da kuma wasu ƙasashe. Dr. Muhammad Wada. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Daidai lokacin da Amurkawa ke ci gaba da zanga-zanga a kusan dukkanin manyan jami'o'in ƙasar da nufin tilastawa gwamnati ɗaukar matakin kawo ƙarshen kisan da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa a yankin Gaza. Masana sun fara tsokaci kan ko me yasa ba a ganin makamantan gangamin a ƙasashen Larabawa da ke yankin Gabas ta Tsakiya, waɗanda ke matsayin mafiya kusa ga al'ummar ta Falasɗinu maimakon Amurkawa. Zainab Ibrahim ta yi mana duba kan lamarin ga kuma rahotonta. Miliyoyin ɗaliban Amurka ne suka shafe makonni suna gudanar da gangami a kusa da dukkanin jami'o'in ƙasar, duk da cewa akwai kaso mai yawa na Larabawa 'yan Amurka da ke cikin gangamin. Amma abin tambayar shi ne yadda ba a ga makamantan gangamin a Gabas ta Tsakiya ba, face a wasu tsirarun ƙasashe. Masana na ci gaba da alakanta bambancin siyasa ko fahimtar addini ko kuma takun saka tsakanin Iran da ke goyon baya ga kungiyar Hamas da kuma gwamnatocin kasashen Larabawa a matsayin dalilin da ya sanya al'ummomin kasashen yin shiru kan abin da ke faruwa a Gaza, duk da yadda zuwa yanzu Isra'ila ta kashe mutane fiye da 36,000 ta kuma rushe fiye da kashe 80 cikin 100 na gine-ginen yankin. Galibin kasashen da ke yankin Gabas ta Tsakiya na takun saƙa da Iran, yayin da wasu daga ciki ke yi wa Hamas kallon 'yar tayar da zaune tsaye, batun da masana ke ganin shi ya hana shigar su wannan gangami na kwatar 'yancin Falasɗinawa. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya tabbatar da shirin ƙasar na aikewa da dakaru Ukraine da nufin taimakawa don daƙile barazanar Rasha da daidai lokacin da take shirin faɗaɗa hare-harenta a Kyiv. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto. Yayin wata zantawar shugaba Emmanuel Macron ta gidan talabijin ya bayyana cewa muddin Rasha ta ci gaba da faɗaɗa hare-harenta a Ukraine kuma Kyiv ta miƙa buƙatar taimakon dakaru, ko shakka babu Faransa za ta aiki da tarin sojoji. Zantawar ta Macron na zuwa ƙasa da mako guda bayan shugaban na Faransa ya nanata cewa nahiyar Turai ka iya wargajewa. Macron ya bayyana cewa ko kaɗan ba zai yi kara ko ɗaga ƙafa ba, domin Turai na tunkarar mutumin da baya kara ko daga kafa a muradansa, wanda ke nuna yammacin Turai a shirye yake tura sojoji Ukraine don baiwa nahiyar kariya daga Rasha. Sai dai a martanin da Rasha ta fitar ta bakin kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ta ce shigar dakarun Turai Kyiv kai tsaye zai gayyato NATO, matakin da zai sake wargaza nahiyar baki daya, kuma hakan zai yi illa marar misaltuwa ga kowane bangare. Masharhanta sun yi amannar cewa yanzu haka Rasha na wani yunkuri da kaddamar da sabbin munanan farmaki a Ukraine